Ibrahim wanka ne ke yabon ma'aiki. Silar rabauta Mahmudu ɗan Amina da Abdullahi. Silar rabauta Mahmudu ɗan Amina da Abdullahi. Silar rabauta Mahmudu ɗan Amina da Abdullahi. Da faru sunanka Allah sarki zana faro, wanda ya kage ni shi yayi tawada da karo. Karo dubun basira Allah na zana tsaro, Allah ka dafa mun inyo yabon ma'aiki manzona. Silar rabauta Mahmudu ɗan Amina da Abdullahi. Ko dubun salati ga manzo ɗaha nura, wato ma'aiki rasulullah abba ga zara. Alai sahabbai na sa su ba su da tsara, sanyo da auliya a cikin yabon ma'aiki manzona. Manzo kai ne Allah ke wa salati, Sulaiman doko sauti masa baiti. Ibrahim wanka sai a daɗe ni saiti, Rasulu ka amshi yabona ya ango na nana. Silar rabauta Mahmudu ɗan Amina da Abdullahi. Manzo kai ne silar kago dukkan halitta, wanda ya soka tabbas shi zai rabauta, wanda ya kika shi zai fada a wuta. Allah ka bar mu da soyayyar ma'aiki mai Madina. An ga abin mamaki a rana ta haifarka, bishiyoyi sun risino domin masu gaida ka, har sama ta yayyafi na turare ba kamar ka, ko ina ya ɗaukan shi sanadin zuwanka manzona. Silar rabauta Mahmudu ɗan Amina da Abdullahi. Bayan an haife ka sayyada Aminatu, ɗakinta ya ɗaukan shi da haske Aminatu. Maza da mata in sun zo san barka sai santu, sun ji yanayin da ba su taɓa ji ba sai zuwanka manzona. Rana ta sunanka gaskiya an yo shagali, duk duniya ta ɗau haske ko ina sai kyalli. Shi ya samu ma muke yin wanka musa kwalli, domin mu nuna wa makiyanka mu na murna. An yi wuta ta aljanna domin ka ne fa, masoyanka aljanna nan ne za su tsufa. Makiyanka ya Rasulu a wuta za a jefa, ya Allah ka bar mu da ƙaunar manzo mai Madina. Silar rabauta Mahmudu ɗan Amina da Abdullahi. An saukar da Ƙur'ani ga manzo na Rasula, sannan ka je da kanka ka an so manna sallah. Gashi duk annabawa kai ne kaga Allah, to wa za mu so in ba kai baya mai Madina. Silar rabauta Mahmudu ɗan Amina da Abdullahi. Manzo ka sha wahala gun yaɗa addinin nan, har na ji makiya su suka yi yau harbin nan, har ya zan mutu sanadin karyewar haƙorin nan, sai gashi ya zamto ado a gun manzona. Sannan tsuntsaye da kansu sun yi shaidarka, ga zakara ya zo shi ma ya yi shaidarka, shi ma damo yankakke ya bayar da shaidarka. Ya manzo shi sa wallahi kai nake ƙauna. Silar rabauta Mahmudu ɗan Amina da Abdullahi. Ya Rasulu wallahi sam ba kamar ka,
kai ne ma bishiyoyi suke wakuka, ga bishiyar dabino na kukan rashin hawanka, tsantsar kukanta ya sa an sa ta aljanna. Kai ne ya rasulu tsuntsaye suke kare ka, naga kuciya ta yi sheka gizo-gizo ya yi saka, na ji kadangare ya koma wanda ya zo tona ka, ‘yan maka sun kore ka sun karɓe ka na Madina. Silar rabauta Mahmudi dan Amina da Abdullahi. Manzo in kana tafiya jido ke ma inuwa, sannan in ka taka ƙasa ba ta lotsawa, in ka taka dutse duk ƙarfinsa zai lotsawa, shi yasa ka zo a shugaban annabawa manzona. Taka da lafiya ya manzo mai Madinawa, je ka sannu ya manzo ɗan Qurayshawa, ni dai kai na rike kuma ba ni canzawa, san kashi na rike a zuciyata har na san kaina. Silar rabauta Mahmudi dan Amina da Abdullahi. Ya Allah ka bar mu da soyayyar ma'aiki, masoya mu damke soyayyar shi ba mu raki, domin kiran sunan shi da daɗi ko a baki, mu kyala su o'o ba su ba ma'aiki manzona. Soyayyar shi ita ce kaɗai abar kamawa, masoya mun rike ta karmi ya ajewa, mu nuna wa makiyin shi ko kaɗan ba mu canzawa, soyayyar shi ita na rike ya manzo ɗan Amina. Silar rabauta Mahmudi dan Amina da Abdullahi. Ni dai ya rasulu a zuciya banda kamarka, da na ji an kira sunanka zuciya sai ta ɗauka, hawaye na yayi ta zuba saboda shaukin sanka, soyayyarka na rike ta ya manzo mai Madina. Silar rabauta Mahmudi dan Amina da Abdullahi. Manzo na Khadija sunanka ne abban Zara, sirikin Aliyu jarumi ne an gaishe ka Nura, Abubakar da Umar Usman su ma ba su da tsara, wanda ya yi mun shari akan ku shi ya yi ɓarna. Nan ne za na tsaya a cikin begen nan, yaran nan ne wanka na maman nan, ango na Jamila ne wato ɗan hain nan, na dawo na yi bege na abun ma'aiki manzona. Silar rabauta Mahmudi dan Amina da Abdullahi. Silar rabauta Mahmudi dan Amina da Abdullahi. Silar rabauta Mahmudi dan Amina da Abdullahi.